Ku talakawa Najeriya, ku yi haƙuri. Mu kuɗi za mu dawo hannunku da yadda Allah nan ba da jimawa ba. Kun ji ko? Yawwa, abinda ɗan uwana ya ce haka za a yi. Nan da ba jimawa ba za ku same mu. Kar ku damu, ku kwantar da hankalinku, insha Allah. Na gode. Sunana 1000.